danna subscribe da ke gaban wannan bidiyo, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora mu sanar da Musa yaro na kowa. Zamani. Ba ni kiɗi, malam da baka sauti abin da dadi. Ba ni kiɗi, malam da baka sautin abin da dadi. Ba ni kiɗi, malam da baka sauti abin da dadi. Ba ni kiɗi, malam da baka sauti abin da dadi. Malama ki je ki ji abin da yau nake so ki gane cewa rayuwa tana cikin abin so. Idan kina da so na ai dole ne mu zama so, domin abubuwa suna canza mana a lokacin kin gane da cewa ni sai ke in babu ke ta yaya zane rayuwa. Lokaci guda sanki ya shige mu, ya shiga cikin zuciyata ya mamaye, amma ta ki san da cewa sai ni fa in babu ke wallahi a rayuwata akwai matsala dare da rana kin ji. Ashe abin hakan yake so, ashe haka idan hakan shine zai zama mani matsala a tsakanina da ni da ke. To fata ne ke ubangiji Allah ya kama na maganin wannan ciwo. Kowane lokaci menene abin da ke tunani na ya canza a kanki ne, soyayya ta